cewa ko da wani ra'ayi ne za mu yi tanazuli ko da ba za a rage wannan ba. Akwai abubuwan da ɗaliban nan na da mutanen Zari'a ba su gane wasu abubuwa a da aka yi na cije ba, sai da rikici ya shiga tsakaninmu da gwamnatin ƙasar nan, sannan sai aka gane ashe cijewar da na yi. Na tuna wani dattijo wanda matsayin uba yake a wurina har kurkuku ya je ya same ni muna hira, ya ce kaga malam ashe cijewarka da ka rinƙa wasu abubuwa muka ne muka sassauta, yanzu da ka sassauta da an samu matsala. Ita ce duk wanda ka gani cikin ɗaliban nan muna rubuta sunan shi, muna ba shi lamba. To duk ran da wani ya zo ya karye shi ɗalibinmu ne sai mu ce a'a mu ga iya ɗalibanmu nan. Saboda haka duk wanda ya je wani abu ya ce shi ɗalibinmu ne, 'yan sanda, jami'an tsaro, SSS duk suna da list ɗin ɗalibanmu, to wannan ba ɗalibinmu ba ne, amma ya faɗi lambar shi. To wannan sai aka zo ana ce mana ai ba haka sahabbai suke ba, ai an manta zamanin ya sha bamban. A daidai wannan lokaci, tun daga wannan lokacin da muka tsaya gaban 'yan sanda na ce a bani kwamfuta nan dai tana haɗe da intanet zan sauke sunan ɗalibai na, sai wani gaban shi ya faɗi sai fara cewa a kenan yana fassara wannan mutumin yana tafi akan wani tsari. Su kuma 'yan sanda dama suna so su yi mu'amala ne da mutumin da ba shi akan tsari, ko ta ina za su kama shi. To wani abu da aka kasa ganewa da nake ta nunawa shine waka mawaƙi a nan Hausa yake cewa shari'a yau ta nasara ce, kowa da takarda ta yi aje. Tsarin da muke zaune a ciki a yau a Najeriya ya sha bamban da tsarin da ake ciki lokacin Malam Bakar Gumi. Haka ne. Malaman sunna, masallatai, tashar sunna da duk wani abu in ba a tafi akan tsari ba nan gaba ba za a iya da'awa ba. Kaga wannan gurin ba dan irin wannan tsarin ba ne ƙarya muke mai da'awa a yau. To amma lokacin da muka zo aka fara bin wannan tsarin sai kowa yana ganin an kuntata. Wallahi idan da maganar da kake cewa abu ne mai sauƙi, amma ni ina da khalfiya ta ilimin jarida ne, kuma ni na san abubuwan da nake faɗi, ni na san za su iya zamewa wani ko wata tasha matsala, amma aka yi wannan ni kuma ina da kariya da ikon Allah, amma mai yiwa ita tasha ba ta da kariya. Yanzu misali wannan wurin, hatta irin wannan taron kaga ai daga ƙasar waje kake. Yanzu a makarantar nan ina iya ɗauko kowane mutum daga kowace ƙasa in shigo da shi makarantar nan ya wannan wa'azi, ina da wannan rajista, amma su kansu sai yau suke ji. To amma yanzu in wani malami ya ji to Albani ya ɗauko wani daga ƙasar kaza, ni ma bari in ɗauko, yana ɗaukowa custom da immigration suna iya zuwa, musamman immigration sai su je su kama shi. 'Yan interior sai a kama shi, me yasa za a kawo wani malami ya wa'azi? Sai ce Albani ya dauko, sai a ce Albani yana da bakin, kai baka da shi. Shi yasa wasu abubuwan sai nake tirsasuwa akan in faɗa, saboda ɗaliban da matasa su sanya ake yi. To amma shine waɗannan abubuwan suke fassarwa wurin ku, malamin na yana alfahari, yana cika baki, yana kaza. Wani abu ne a ƙarƙashin ƙasa wanda ba a sani ba. A ƙarƙashin wannan a takaice, wato idan na sa tsari inda ra'ayina ne ko na fi kowa sauki na in canza, amma in na dubi ina so abu ya tabbata ne, abu ya tabbata, to dole mu tsaya mu tafi akan wani tsari wanda duk inda aka bullo mana to sai dai a rabu da mu. Yanzu ina da takardar wa'azi, ni da kaina ina da takardar wa'azi. Galibin matasa suna wa'azi sai su ce ai Allah ya bada izinin wa'azi, ba shegen da za su karba wurin shi. Na yi maka tarihin Saudiya a kan mutum ya zo zai gini sai ga masallaci zai gina, tunda masallaci zai gina ba ruwan shi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu wa'azi muka yi a wannan wurin, bari ku ji. Su sun sani, kai ma mai waka ji labari akan allurar rigakafi. Wannan wa'azin sai da ya taso da Bill Gates tun daga America. Bill Gates ya zo kasan nan ya ga Goodluck, aka tara sarakuna da gwamnonin arewa akan wannan wa'azin, akan kujerar nan aka yi shi. Wannan wa'azin sai da ya tado da Bill Gates ya zo hannun sai da aka wuce da Bill Gates ya kalli makarantar nan, amma suka rasa ba abin da za su yi. Abu ɗaya yanzu ya rage, shine mai aka sa kasadin aka yi Bill Gates fassara, sai ce abin da ya rage kawai maganar da malamin ya dauka, sai dai a dauki shawarar ta kawai, ta haka za a iya da shi.
shine aje a zo da likitoci su zo suna duba mutane, wannan yana ciwon kwankwaso, wannan yana ciwon kafa, a dan iya taimaka musu, sannan a ji ko za su yarda da polio. Amma ga wayancan matsaloli ba kula ba. Amma a'a, me yasa? Saboda an yi wa'azin ne a ƙarƙashin waɗannan tsare-tsare. Kullum muka zo wasu tarurruka ina gaya musu ga irin manufofin da na rubuta. Manufofin nan shine na gabatarwa da gwamnati. A ƙarƙashin waɗannan manufofin aka bani rijista. Zan rinka yin laccoci akan siyasa, akan tattali, akan rayuwa, akan kaza, akan duk abin da nake shigarwa a wa'azi kaf bai saba wa gwamnatin ƙasar ba. To nan ba Saudiya ba ne, su kuma sun yi karatu a Saudiya. Nan ba Saudiya ba ne, nan Najeriya ne. Kun ji bambancin? Su a Saudiya suka yi karatu. A Saudiya ba a irin wannan wa'azin. A Najeriya ba a yi sai da izini, to na yi izini. To da yake suna fama da wannan gidadancin, na ɗaya kenan, na biyu ba sa respectin kansu. Kwanaki da muka zauna gaban Balalau, ga Malam Bakar Hama Adama wa yake a matsayin Balalau. A gaban Balalau muka zauna da Kabiru Gombe da Alhaji Usman. Nake ce musu na shigo Zaria ina da digiri, ina da masters, duk Zaria babu malamin ahlus sunna da yake da diploma a lokacin. Amma cewa suke ban yi karatu ba saboda wulakanci. Kai ka taba jin wannan magana cewa ban yi karatu ba. Na shigo Zaria na yi karatun fiqh har risala har mukhtasar din na gama, amma cewa suke ban yi karatu ba. Bukhari nake karantarwa kamar yadda ko fiye da yadda nake karantar da Bukhari yanzu. Don karatun da ne shekaru 23 da suka wuce na Bukhari ya fi na yanzu nagarta. Amma a wannan lokacin cewa suke bai karatu ba, waye malamin shi ba inda ya karatu. Ka duba wannan mustawa ta son zuciya. To amma abin da za ka ce, hoke, da sai a tsaya a yi tunanin to abubuwan nan da mutumin nan ya zo ya tsara. Anya zai yi wa haka siddan mutumin nan to wai waye fi karfi ne? Ko kun fahimta? Sannan ran nan na miƙe a nan ina maganar akwai SSS ina haɗa ido